A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Ikram Tare Hashim, amma an fi sani na da Ikram Kano Abu Yasir. Kiran da zan yi ga matasa, gaskiya ita rayuwa ga baki ɗaya dama haƙuri ne a cikinta, domin Allah subhanahu wata'ala ma da ya halicce mu ya ce bai yi mu dan komai ba sai don mu masa bauta, sai don mu bauta masa. To amma ita kanta ibada malamai suka ce wani lokacin da haƙuri ake yin ta. Kana bacci a kira sallah ka yanke baccin ka tashi ka je kai sallah, kana cikin wani uzuri na rayuwarka a kira sallah ka yanke ka je kai. So dole mutum duk matakin da ya samu kansa su yayi haƙuri. Misali kamar ni tunda na taso na yi gwagwarmaya da yawa ta fuskar na koyi sana'a. To koyan sana'ar fa da na je yi tare nake da wasu, zuwa ne na zauna ƙarƙashin wasu. So ba zai yiwu ka zauna a matsayin yaro tare da wani ba kuma ka ce kai ba za ka saba ba ko kai ma a saba ma ba. Ƙila ma kuma sabawa da za a yi maka ma tafi kai sabawa da za ka yi, domin kai kana tsoron kakka saba a hukunta ka ko a kore ka. Amma sai ya zama su wanda kake tare da su sai su saba maka, ya wuce mizani ma, wanda idan baka yi haƙuri ba zaman ba zai nisa ba. So har kullum idan koyon sana'a mutum yake a guri, to kada ya duba me zai samu na amfani, misali na kuɗi ko wani abu da za a bashi, ya duba me yake koya, ya duba me yake koya. Ni tun da na je nake koyan sana'o'i ko nake zama tare da a ƙarƙashin wasu mutane, kullum ina duba cewa a rayuwa ni ma zan iya zama wani ta yadda zan iya riƙe wasu. Don haka idan ban yi haƙuri a matakin da nake ba, ina ƙarƙashin wasu ba, to ran da kuma ni ma wani samu wasu a ƙarƙashina, to su ma in suka ƙi haƙuri da niyya zan yi. Kuma matasa dole mu daina gaggawa, dole mu daina gaggawa. Babu wani abu na ƙwarai da zai zo maka cikin sauƙi, babu abin da zai zo maka abu a ce wannan na ƙwarai ne, aka ce wai abin ƙwarai baya zuwa da sauƙi. So yawanci kamar yanzu mu mawaƙa, idan yau na zo na yi wata waƙa sai ta shahara, sunana ya shiga ko'ina, ta yi postin sosai, sai ka ji ana cewa sabon mawaƙin nan. Alhali ba su san cewa na yi shekara 15 ina gwagwarmayar waƙa ba. Tun ina yin ta in zan ji sai na ɓuya. Wallahi sanda na yi waƙa ta farko in zan ji ɓuya nake. Akwai wani ɗan gurin rijiya haka a kan layinmu, nan nake zuwa in zauna, sai na jujjuya na ga ba kowa, sai in kunna, sai in kara a kunne na ina ji. Da wani ya zo gun zan kashe, ban yadda ya ji muryata ba. So a haka sana'o'in da ga sanan an yi su iri-iri. Saboda haka dole matasa sai sun yi jajirce wannan da ake faɗa. In karatu kake ka jajirce kai karatu, in sana'a kake ka jajirce, duk abin da kake ka jajirce a kansa, ka yi da gaske kawai kuma ka yi haƙuri. Amma yawanci gaggawa tana sa matasa ka ga mutum sai yana wannan sai ya bari, sai ya koma wannan, sai ya bari, sai ya koma wancan, sai ya bari, sai ya koma wancan. An ce kowa ka ga duk wanda ka gani a inuwa to fa sai da ya sha rana. To wannan shine kirana ga matasa, kuma a daure a yi sana'o'i. Amma dai babu abin da ya fi zama muhimmi a rayuwar duniya a yanzu irin mutum ya riƙe gaskiya. Duk inda ka samu kanka kawai ka yi gaskiya. Ba na mantawa akwai wani mai gidana, Alhaji Abbas Abdullahi, shine general manager a Alhamsat Investment. Ya taɓa faɗa, ya ce duk matakin da ka ga mutum ya kai a rayuwa halinsa ne ya kai shi. Ya faɗi wannan abin wajen shekara aƙalla za ta kusa 20 ko shekara 15 ɗin da ya aƙalla.
lokacin da mahaifina ya je ya same shi akan an gaya mai cewa ina zuwa gidansa, amma da labarin da aka ba mahaifina shine cewa ina zuwa wani gida ba a san ina ne ba, ba a san suwaye ba. Saboda haka sai mahaifina ya ce to bari ya zo ya bincika. Don haka ya zo ya same shi suka zauna, yake cewa nan ne inda Ikrama yake zuwa, ya ce eh. Sai ya ce to bayan sun tattauna sai yake tambaya sa to baya muku wani kuskure dai ku, idan yana muku wani abu na ba daidai ba ku gaya mu. Sai Alhaji Abbas ya ce masa ai ta rayuwa duk matakin da kaga mutum halinsa ne ya kai shi. So kaga alhamdulillah har yau din nan da nake magana idan na je gidan kamar gidanmu na je, shi ya zama kamar uba ko yaya a gurina tsawon wannan shekarun. So halin mutum shine jarinsa. Idan ka yi gaskiya ka kuma tsarkake niyyarka, ƙarshe kuma sai ka gyara tsakaninka da Allah. Allah ya samu dace. Gaskiya akwai gaskiya ne waƙoƙin da muka yi a wannan lokacin sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, domin a Najeriya kowa ya sani cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takara 99 ko kuma in ce 2003, ya yi takara 2003, ya yi takara 2007, ya yi takara 2011, amma duka Allah bai bashi nasara ba sai a 2015. So a wannan lokacin ne muka yi waƙoƙinmu, aka haifi APC da mu, aka je aka yi kamfen tare da mu, muka kuma yi duk abin da muka yi a lokacin nan na waƙoƙi da jan hankali, wanda shi da kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya faɗa, ya ce mawaƙan nan fa ba kawai waƙa suka yi ba, faɗakarwa suka yi. Saboda irin gudunmawa da waƙoƙinmu suka bayar. Na gaya maka mun yi waƙa ta maganin ciwon kan Najeriya, mun yi waƙa ta gaskiya dokin ƙarfe, mun yi waƙa ta ban kwana da mai malafa, mun yi waƙa ta Najeriya wazobiya. Duka waɗannan waƙoƙin a lokacin da muka yi taron mu a Zamfara, da na hau mota ina zagayawa ina waƙa, wallahi yadda ka san wata lakca ake yi, wani shahararren mutum ya zo ya tsaya yana lakca, haka mutane suke tsayawa, duk abin da na faɗa suna ji. Gurin tafi su tafi, gurin ihu su ihu, gurin tir su ce tir, tunda muna taɓo abubuwan da suke faruwa a Najeriya a lokacin nan marasa daɗi. Haka lokacin da ana jajiberin zaɓe, lokacin da aka yi last campaign a 2015 a Bauchi, inda na yi waƙar bankwana da mai malafa, nan ma haka duk inda na shiga idan ina waƙa, sanda na shigo na kutso kai gurin da ake taro, sai da taron ya tsaya cak, sai da kowa muka calling attention, mutane duka suka kallo mu saboda yadda waƙar take tashi da kalaman da ake faɗa. Kuma dukkan mutumin da yake Najeriya ko yake bibiyar harkokin siyasa, ko baka bibiyar siyasa ma ka san cewa waƙoƙi sun ba da gudunmawa a harkar siyasa. Domin idan a yaƙi sai da soja, manomi sai da fatanya ko sai da taki, miya sai da gishiri ko da magi, to haka siyasa ita ma dan siyasa dole sai da mawaki, dole sai da mawaki. Saboda haka gudunmuwar da muka bayar ta wuce misali, illa iyaka kawai shine a kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba, kaga wannan mutane ne za su yi alƙalanci. Kowa ya sani siyasa idan ka zo ka yi burin ka yi maka. Amma bari in gaya maka wani abu, mu bayan an yi zaben 2015 mun je mun zauna da ni da Rarara da baban Cinedu da Kamilu Koko, muka je muka zauna da Faruk Adamu Aliyu wanda babban hadimi ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun je mun zauna da shi cewa gashi fa an ci zaɓe yanzu kaza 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 kaza. Muna zuwa abin da ya fara gaya mana sai ya ce to mu yi haƙuri, wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari gwamnati ce ta aiki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya cikin irin shugabannin da suke irin wannan abin na walfaya, a zo a ce an fidda kuɗi an raba
ko an cire kuɗi an je an yi wasu abubuwa haka an sa inda bai kamata ba, ko kuma kawai an cire kuɗi da zummar kawai a je a raba wasu mutane, irin dai abin da za mu iya cewa welfare a siyasance. Ya ce to shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba haka yake ba, mun ba da gudunmawa, abin da shi yake ɗauka mun yi ne don kishi. A lokacin muka ce mu mun yi ne don kishi, domin a lokacin kamar ni kusanci na da mutanen Borno ya saka babu abin da ya fi bakanta min irin harkar rashin tsaro take faruwa a jihar Borno. Rashin tsaro da yake faruwa a jihar Borno, domin a wannan lokacin kaga akwai sanda aka rufe network ma, an rufe network, amma ni a haka nake shiga mota na tafi Maiduguri. Kuma a lokacin a Maiduguri babu ran da gari zai waye a kai dare bom bai tashi ba ko ba a harba wani ba, a kan layi a zo a harba mutum. Mun sha mu bi hanya daga nan mu bi daga Damaturu zuwa Maiduguri mu ga mota tana ci, a ce ɗazu aka kona ta ko jiya aka kona ta, ta kwana tana ci tana hayaki, mu wuce. Na taɓa bin hanyar nan tun daga Damaturu har Maiduguri, akwai ƙauyen da na zo ban ga kowa ba har sai da na tsorata, sai ka ɗauka ba kowa a gurin. To saboda haka akwai tashin hankali da na gani a lokacin da ya sa na ji jinin wannan gwamnatin a lokacin, domin muna ganin ta yi sakaci da harkar tsaro. Don haka na zo na ƙara zagewa na ba da gudunmawata, domin waƙa zan iya yi kuma ita na zo na yi. Don haka a lokacin muka ce masa to mu kanmu dama mun ba da gudunmawa ne domin wannan harkar da ake ta rashin tsaro ta dame mu. So alhamdulillah idan baba ya yi mana ƙoƙarin harkar tsaron nan, mutane aka zauna lafiya a jihar nan, mu alhamdulillah. Ina mai tabbatar maka, wani zai ce a'a ai tunda muka yi waƙoƙi irin na Buharin nan, dan ba na manta akwai sanda wani ya kira ni, babban mutum ne ina jin ban dai san shi ba, amma da ya kira ni a waya abin da yake gaya min, ya mai gida, ya shugaban ƙasa yake tambaya ta. Kamar yadda na gaya maka, wasu sukan ji waƙa su ɗauka cewa mu wanda muka yi waƙar ba mu da shamaki mu da shi. So wallahi akwai wanda ya taɓa min waya ya ce min ya mai gida, na ce lafiya lau. Ya ce ai in na samu dama na gaya masa da Allah shine wani Alhaji wani, wanda lokacin da ya je kamfen tun yana CPC sun yi kaza. Kaga me yake ɗauka? Ni ina ganin shugaban ƙasa. Alhali kuma abun kusan haka ne ba haka ba.